shahararren ɗan takarar nan kuma matashi Malam Sha'aban Sharaɗa. Kuna da labarin cewa ya fito takarar gwamnan jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar ADP 2023 domin kawo ci gaban Kano da kuma al'ummar cikinta baki ɗaya? Wannan dama ce a gare mu, mu fito kunmu da ƙwarƙwatanmu ranar zaɓe domin mara masa baya. Malam, muna so mu je mu ga Sha'aban Sharaɗa. Wannan abu ne mai sauki. Sha'aban Sharaɗa. Shi ne amsa. Sha'aban Sharaɗa. Sunansa. Sha'aban Sharaɗa. Malam. Sha'aban Sharaɗa. Alarama. Sha'aban Sharaɗa. Alarama. Sha'aban Sharaɗa. Alarama. Alarama. Sha'aban Sharaɗa. Sani da himma. Sha'aban Yanzu Sharaɗa. ka soma. Sha'aban Sharaɗa. ADP alkhairi. Sha'aban Sharaɗa. Daga amsa Kano ta motsa. Sha'aban Sharaɗa. Daga motsawar ka Kano ta canza. Sha'aban Sharaɗa. Mata da maza duk sun bi tigeza. Sha'aban Sharaɗa. Sai malam. Sha'aban Kano Sharaɗa. sai malam. Sha'aban Sharaɗa. Yo gunji ina NAPP. Sha'aban Sharaɗa. Yo himma NANPP. Sha'aban Sharaɗa. Yo alawa ku NCPC. Sha'aban Sharaɗa. Kar ku tsaya ku zo NPRP. Sha'aban A Sharaɗa. ceci Kano da ku NPDP. Sha'aban Sharaɗa. Sha'aban zai yi da ku SDP. Sha'aban Sharaɗa. Sha'aban ba shi da haushin APC. Sha'aban A Sharaɗa. ceci Kano shi ne manufar shi. Sha'aban Sharaɗa. Kamsila har da ciyaman yayi nishi. Sha'aban Sharaɗa. Sha'aban ya ce zai ba shi kudin shi. Sha'aban Duka Sharaɗa. talauci Sha'aban